Tanja ga tarihin ɗinsa. An haifi Mamadu Tanja a shekara ta 1938 a Mane Soroya da ke kudu maso gabashin ƙasar Nijar. Shi ɗan asalin ƙasar Najeriya ne kuma ɗan ƙabilar Kanuri ne. Bayan ya kammala karatunsa na firamare a Mane Soroya ya shiga makarantun soji na ƙasar Mali, Madagascar da ƙasar Cote d'Ivoire daga shekarar 1955 zuwa 1965. Mr. Mamadu Tanja ya rike manya-manyan mukamai daban-daban a fannonin tsaro har ya kai da zama kanal. Waɗannan manyan matsayi na soji sun ba shi damar yin hulɗa tare da gwamnati. A shekara ta 1974 ya taka muhimmiyar rawa wajen juyin mulkin da ya hambarar da shugaba Hamani Jori, inda Laftanar Kanal Seni Kunce ya ɗauki shugabancin ƙasar. Bayan haka ma Mamadu ya ci gaba da rike manyan mukamai na gwamnati, ciki har da karamin magajin yankin Tahuwa daga shekarar 1981 zuwa 1988, jakadan Nijar a ƙasar Najeriya daga shekarar 1988 zuwa 1990. Daga nan ne aka naɗa shi ministan cikin gida daga shekarar 1990 zuwa 1991. Daga bisani Mamadu ya janye daga aikin soji amma ba daga siyasa ba. Kana Tanja ya tsaya takarar zaben shugabancin kasar sau biyu ba tare da samun nasara ba. Zaɓe irin na tsarin demokratiya da ya fara gudana a shekara ta 1993, sai a karo na uku ya lashe zaɓen a watan Nuwamba na shekarar 1999. Shugaba Mamadu Tanja tsawon mulkinsa ya mayar da hankali wajen magance matsalolin da ke shafar siyasar kasar, zamantakewa da tattalin arziki. Tun daga shekarar 2000 kasar Nijar ta samu gagarumin ci gaba inda siyasa ta samu karfafuwa da kuma tabbatar da zaman lafiya. Sa'anan kuma ya mayar da dangantaka mai kyau da sauran kasashe masu amfani da tsarin demokradiyya a nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya. Haka kuma ya kawo ƙarshen yakin Absinawa da ya gudana a arewacin ƙasar Nijar tsawon kusan shekaru 10. Ya yi ƙoƙari wajen magance wahala yunwa, cutar polio da yakan jahilci. Sai dai kwamandan Salu Jibo ya kawar da Tanja bayan shugaban ya kwashe kusan shekaru 11 a kan karagar mulkin ƙasar. Abin sani, Mamadu Tanja ya auri mata biyu, Hajiya Fati Tanja da Hajiya Laraba Tanja, kuma yana da 'ya'ya da dama. Ƙarshen tarihin Mamadu Tanja kenan, wanda ni Mama Fatimatu Yusuf na shirya muku daga nan gidan talabijin Africa Media. Sai kuma wani mako idan Allah mai komai ya so ya yarda za ku saurare ni dauke da wani sabon tarihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.